Sarkin su, boss, ni ne ogan su, big boss Khalifa. Kai, a gida ne? Kai ka san me ke faruwa? Ina me yasa? Kai baka ga wannan ba? Wannan ba kakin soja ba? Kana mamaki ne? Gyara zaman ka. A Ai ka yanzu samu kaki. bari ka ji. Yanzu sana'ar da ake kenan saurayi ya ci gayu ya sa rigar sojoji ya je tare yarinya. Rigan sojan da aka yi gayu da shi a gari. Kana mamaki ne? Har ka je gun wata budurwa An ba? fi samun sa'a bar ma ha gani tun yanzu ma zan fara. Dan tala na raba ka. A'a. Dan tala na raba ka. Allah dai tsare. To, shikenan. Ni mai Allah mata kiyaye. dozin. Allah kiyaye. Amin. Bash for counts. Baby tun da na ganki, na kamu da ciwon sanki, da na soki, sai aka ce ba mu dace ba. Soldier, this is the way I wanted to be. Honey, haba, ya za a yi tun ɗazu ina ta jiran ki dawo daga supermarket amma abin nan har yanzu shiru ba wani Kagan shi abu. ko shine wanda ke bi na tun jiya. Wa? Wannan din. Honey! Come! Come here, you are very stupid. Come here. Wannan sa'a ka ce? Wonderful, as a John soldier, I can't be rugged. Wonderful. Allah bai. Honey! Ban bindigan nan. La. Wa! Kai mu ne wallahi na bai. To yau dubu ta cika. Wallahi da tattare yana bai. Wallahi da tattare Kuma ka yana dauka bai. kasa? Wallahi da tattare. Waye soja ba? Hajiya, Allah ki bashi hakuri. Kai, kana magana da matar soja? Kana magana. Mama, Papa say make I no John soldier. Wonderful, if I John soldier, go see wahala. Wonderful, but I John soldier, I no see wahala. Wonderful, as I John soldier, man.